Samuel Akpogbulo na farfasa akwatin tsohuwar kwamfuta yana neman abubuwan da za a iya sake amfani da su. Wannan ita ce hanyar samun kuɗi ga akasarin masu tsintar tsaffin kayayyakin latironi a bolar Agbogbloshi da ke a birnin Accra na ƙasar Ghana. I was searching for a lot of work. Na yi ta neman aiki a ko'ina amma ban samu ba. Shi yasa nake a wannan wajen. That's why I'm here. Ana kiran bolar Sodom and Gomorrah. Zafi da yaƙi mai guba ya sa wurin ya zama tamkar jahannama a doron ƙasa. A nan mutane ke sarrafa sharar da ƙasashen yamma suka zubar. A hukumance haramun ne turai ta tura sharar latironi zuwa Ghana, amma hakan bai sa an daina tura tsaffin latironin ba. In a day I can't get. A rana bana samun komai. Ina ɗaukar kusan mako guda ina tara tagulla da ƙarafa da sanholo da farin ƙarfe, sannan in sai da su. The irons, the stainless, before I will now go and sell them. Da wannan kuɗin ɗan shekaru 18 da haihuwan ke ciyar da ƙannen shi ya kuma biya musu kuɗin makaranta don wata rana su samu aiki mai kyau. Bolar kayan latironin na da illa ga lafiya, amma rufe ta zai hana dubban mutane samun kuɗin tafiyar da rayuwarsu. Saboda haka hukumar raya ƙasa ta Jamus wato GEZ na son ta inganta yanayi a wajen, tana shirin gina wani asibiti ta kuma bullo da ingantattun hanyoyi na sarrafa sharar karafan. Yadda gwamnati ke son tinkarar wannan matsala shine za ta rika karɓar kuɗi daga masu gurɓata muhalli waɗanda ke shigo da tsoffin kayan latironi. Za su biya kuɗin aikin sarrafa kayan. Gwamnatin Ghana dai ta san cewa rufe wurin ba mai yiwuwa ba ne, domin mutane da yawa sun dogara a kai. A gani na kusan duk masu aiki a bolar sun yi aure suna da 'ya'ya 2 ko 3. Dukkaninsu sun dogara da mu da aikin da muke yi. Saboda haka idan albashinsu ya ƙaru, iyalansu za su ci amfanin aikin da suke yi. Halin da ake ciki a Agbogbloshi na da tsoratarwa, amma aikace-aikace a bolar ta sharar latironi na nuna irin ƙarfin sarrafa tsoffin kayayyaki a nahiyar Afirka.